hoto ba. Sannan kuma baya da haka an ce an tura har da lambar account, to ni gaskiya ban san komai a kai ba, kuma dan Allah dan annabi na roƙe ku masoyana kar ku sa ko kwabo a cikin wannan account tunda ni ban san ga abin da suka yi ba, ko ba haka ba. To dan Allah ina roƙon ku da duk wanda yake kawo wata magana waye to duk ba haka bane ba. Tabbas da rashin lafiya na yi rashin lafiya, amma ba ta kai cewar wanda za a ce wai kansa ba, saboda menene ai sabara kowa ya riga ya santa, to ya riga ya feso mini na samu sauki. Amma kun gani sun zo sun yi amfani da wata dama suna bi suna cewa ga namban account da kuka gan shi, ban san da ma ni aka ɗauka ba, domin duk wanda ya ga wannan hoto zai ga a kwance nake ina shan iska saboda ciwon baya son zafi, ko ba haka ba. To yanzu Aunty Hadiza, Aunty Ladi, kina da namban waya, namban account da za a iya sa miki kuɗi ga wanda ya ga cewa yana son ya taimaka miki fi sabilillah, sai ki faɗi namban in kina da shi, kika san namban ki aka yanzu sai ki faɗa duniya ta ji. To ina da namban account ɗin kanuwata, saboda ni nawa a lokacin nan gaskiya akwai menene BBN ban ba shine isa, amma akwai na kanuwata da zan karba sai in kura. Insha Allah za mu sa zaki bayar a rubuta Allah yadda za mu sa kasar bidiyo din sai ki gani, sai mutane duk wanda suke so ya sunanta ita kanwar taki, sunanta Hajiya Aisha Suleiman. Aisha Suleiman. Dan haka duk wanda ya ga akan namba mai suna Aisha Suleiman to shine naki, wanda yake da niyyar taimaka mata ya saka mata a cikin wannan account. Yawa duk wanda kuma ya ƙara wannan hoto Allah ya isa ban yafi ba, kuma a yanzu magana duk da ake yin irin wannan da wannan magana da aka zo aka bata min suna aka rika cewa gashi ubangijin mu Allah ya isa ban yafi ba, Allah ya tsaye da mu ranar gobe kiyama ya fitar min da haƙƙi. Saboda haka yaya za a ce ni da hankalina da komai za a ɗauki hoto tsirara akan me? Assalamu alaikum.